قالوا آمنا بالله فإذا أوذي جعل فتنة الناس جعل فتنة الناس كعذاب الله ولئن جاء نصر من ربك ليقولن إنا كنا معكم أوليس الله بأعلم بما في صدور العالمين وليعلمن الله الذين آمنوا وليعلمن المنافقين وقال شكرا إن شاء الله kamar yadda sanarwa ta gabata ainihin mun fara karatu na wannan tafsiri na bana irin wannan rana ta talata kuma gashi yau talata za mu rufe wajen zama na 29 inda su malam suka fara karatu bayan fassara na hutuba ta rabbaniya suka fara daga suratul anbiya aya ta 33 yanzu kuma ana cikin suratul mu'minuna wanda ake cikin ayoyi na 10 farko cikin da insha Allah kenan an fara daga anbiya kuma an za a ƙari bana da mu'minuna insha Allah فليتفضل الشيخ مسعودا بصلوات على محمد وآله الطيبين الطاهرين اللهم صل على محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To a kwana a tashi yau da gobe ta bar komai ba gashi cikin kwanukan da Allah ya tsara mana da lamfashin da ya ara mana mun rage na kwana 29 yau wannan sun tafi shikenan kuma da sai fatan Allah ya sa mun amfana a cikin su sauran wayanda suka saura kuma ya sa musu albarka amma dai kam lalle da mutum ya san me ya rasa to da bayan an tashi nan kuma sai ya zama ta'aziyya cewa to muna majuna ta'aziyya cikin domin kowane sakan a wurin Allah yana da muhimmanci aka ce wanda aka sa shi kabari da za a ba shi dama ya fito da kansa ya leko ya ce la ilaha illallah sau daya to ya fi so fiye da duk abin da ya gabatar la ilaha illallah sau daya ko astaghfirullah sau daya ko salati ga annabi sau daya to ya fi so to sakan nawa muka bata sakan nawa ya tafi to sannan kuma banda haka na san cewa ba ra'iwar haka muna tare da wasu bayanin yan uwa muna nan tare da su muka yi tafsir bana gashi muna yi ba su kuma ko ba gaya maka ba kasancewa zuwa shekara mai zuwa kuma lalle wasu ba su na ko mai tafsirin ko masu sauraron Allahu a'lam. So muna fata Allah mana kyakkyawan cikawa insha Allah da yake yau kamar yadda muka shelanta cewa Allah da yau zamu rufe bayan uwa dama wanda zai shiga itikafi da wanda zai ƙara kaimi da himma a gida abinda bai yi to wannan kuma dai da ya rage hannun wanda dama ta samu gare shi muna fata a yi kyakkyawar amfani da dama muna roƙon Allah ya amfani da wannan majalis na tafsiri ya kai inayarsa da kulawarsa zuwa ga jagora wanda duk wannan fafutukan da yi wato duk muna zubawa cikin tekun sani shi ganin cewa addinin nan ya farfado ya samu tabbata an ganshi aikace kamar yadda yake fata muna fata muna daga cikin waɗanda Allah zai amfani da su da dan abin da muke iya yi ya zama tamu gudunmuwa insha Allah ta'ala za mu tashi aya ta 18 ne
wa anzalna to bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأنزلنا من السماء ماء بقدر فأسكناه في الأرض فأسكناه إياك وإنا على ذهاب به لقادرون. نعم. تو الله تعالى bayan ya fara magana kan dala'il na halittarsa wato ikonsa da ƙarfinsa da ikonsa da samuwarsa ta inda bayan za a yi inkarinsa. Misali shekaran jiya ne ko jiya muna karanta wa daga khalaqal insana min sulalatin tin mun halicci mutum kuma alhaji wuri alhaji ya maka wuri ko rahoto kake dauka to okay to masha Allah wala qad khalaqana thumma khalaqana nutfata alaqatan wala qad khalaqal insana min sulalatin tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin muka sanya shi cikin wurin matabbata shine mahaifa ta inda motsi da gudu da bai girgiza shi har ya kammala daga wannan dogon mani har ya zama gudan jini har ya zama tsoka har tsokan nan ta zama kashi muka ce komi kuma ciki za a fitar da kashi da tsoka da bargo da laka da akaifa da jijiya da tumbi da anta da zuciya da koda da komai a cikin wannan digon ake fitar da shi muka ce wani irin gwani ne wannan sannan kuma halittar ta tafi bai ɗaya da cikin dabba da cikin mutum har sai yayi wata 4 sai a raba sai zama bangaren halittar namiji dabba daban bangaren halittar mutum daban sannan kuma a lokaci guda kuma a raba shi kuma na mutum din a yi na namiji daban na mace daban ko a yi na biyu ko a yi na uku ma an lura ai to haka Allah ke gwaninta sa dan ya nuna samuwarsa to da ya matsa gaba sai ya ce mana wala kad khalaqana fawqakum sab'a tara'iqa mun halitta muku bakwai karfafa hanyoyi bakwai karfafa sammai kenan wanda muka kafa dalili da wannan sama da muke gani cewa wanda ke ganin wannan sama ya san cewa akwai wata irin ta wanda yace maka shi yayi wannan to ya in yace maka yana da wata dole ka yadda wanda yace maka kasan nan shi yayi ta in yace ma yana da wata dole ka yadda ko ba lura ba to halittar sama da ƙasa da abin da ke daga nan zuwa sararin samaniya na iska da taurari da wata da muka faɗi ma irin tarkacen da ke ciki muka kwatanta da wasu wurare muka ce kamar ka ce tarkacen da ke cikin Kano da abin da ke cikin Batagara misali na abun hawa da hayaniya da hayya ɗaya ne ake ke tsakanin sama da ƙasa haka kuma ke tsakanin ruwa da sama da ƙasa haka Allah ta'ala wannan mai ƙarfin ikon da kuma ba abin da ke salwanta ko kuma ya gaza ba wani tsarin da ke karewa a ce ya fara ya gaza ba abin da ke fara ya gaza ko menene gashi ne yana tafiya daidai da aka tsara shi to sai kuma ya gwada mana aya ta uku shine wa anzalna minas samaa'i ma'an biqadri mun kuma saukar da ruwa daga sama minas sama'i duk abin da yake sama da kanka sunansa sama rufin daki ne ke sama su cewa Allah na sama muke ganin wautar su so in sama in ka shiga daki sai ka ce kana kasan rufin daki shine saman ka ko tururuwa in ta sauko daga bisa wannan bangon ta kasa ina take nufa wurin ka ba a inda kai kenan sama take ko to in kanka kasa yake duba ina take nufa wurin ta sama take duba kai wurin ka kasa kai ne in ka kama ka hau nan sai a ce kana hawa sama to an ka dawo ta kasa ba to inda gangan yake ainihin sama take ko to masu wanda suka kaka ba ma Allah gangan jiki suka ce lalle ga kuma suka yi mai wuri laisa ka mithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir Allah baya kama da komai duk abin da kake so kai ma wuri sai yana da abubuwa guda uku ko hudu sai yana da gabas yana da yamma yana kudu yana da arewa yana da sama yana da ƙasa yana da jiha ma'ana sai yana da jiha duk abin da zaka yi mashi wuri to yana da jiha ko ba lura ba kuma
Allah din da kansa ya faɗa wurare daban-daban, manzansa ya faɗa sallallahu alaihi wa sallam, aqrabu ma yakunu al-abdu ila rabbih fi sujud, aqrabu al-abdu ila rabbih wa huwa sa'imun. Mafi kusancin bawa da ubangijinsa, yaushe ne mutum ya fi kusanci da ubangiji? manzo Allah ce lokacin da ya kwafa goshinsa kasa, sajada kenan. Ni ina yi sajada, kai ka yi sajada, wancan yi sajada, wannan yayi a Yaman, wannan yayi a Maghrib, wannan yayi a Chechnya, wannan yayi a Albania, wannan yayi a Turai, wannan yayi duk mun kwafa goshin mu kasa a kowane minti da sa'a. Wa kaga Allah na nan kasa kenan, ba sama yake ba, tunda sannan muka yi kusa da shi, ko ba ta bane? Mana sannan muka fi kusa da Allah kenan. To in haka ne yana sama muke kusa da shi, kuma muna kasa, kan goshin mu na kasa, kuma muna kusa da Allah, ko ba ka ba? To misalai irin wa'annan da yawa wanda ke nuna cewa abin nan karancin fahimtar larabci shi ke sa su wannan tunani din, sun takaita larabci. Larabci yana da hanyoyi da yawa. Misali wannan mecece ba ido bace, ayin sunanta, ayin, wannan ayin kenan. To akwai kuma ayin kudi, zinariya da azurfa. Akwai kuma ayin idon ruwa. Akwai kuma ayin jasus, dan leken asiri. Duk ayin ake ce ba. Sai zaka ce da wannan. Duk ake yi. To akwai maula. Maula, Allahu maulana wala maula lakum. Maula. Menene ma'anar maula? Akwai masoyi, akwai shugaba, akwai bara. Wajen fasara kusan 20 da wani abu gare shi. To haka ita ma sama. Kuma in misali in ka ce sun mastawa ila sama'i, ko ila sama'i, ila kaga ai harfu jar ne, ala shi ne sama, istawa ala sama'i. To ila sama'i kuma fa shi kuma mai fasararsa. Wato mutane ne da suka takaita kansu a cikin kuncin ilimi, suna ganin kansu masu ilimi, amma da sun iya larabci, dan larabci sun iya larabci, lalle sun iya larabci, sun iya kalmomin larabci, lalle sun iya, amma asirin larabci ba san shi ba. Fiqhul larabci la'allahum yafqahu, to su an kwace fiqhu, an ban masu kalmomi. Yani wanzala min as-sama'i, mun sauko da ruwa. Saboda yanzu misali wancan tafiyan da muke mun dawo ana ruwa, mun dawo ko da muke sauka ana yayi ana yayi ruwa, amma can sama ba mu ga komai ba, mu muna bisa girgija, har girgija ma mun wuce shi. Kaga wace saman ce ke yin ruwa, kaga abin da ya daga bisa kankaki da yake ruwa. In ake sama ce to ya ga can mu sai mun jiki, har girgiza ya jiki, amma ba haka yake faruwa ba, mun ma wuce girgiza. Wa anzalna minas sama'i ma'an, da kuma lokaci wanda mun je Lubnan haka, cikin muna tafiya a mota, mun dawo wani gari ne ko za mu haka cikin mota, to akwai duwatsu sosai, akan hau duwatsu, akan yi hanya ne bisa dutse a rarrake girgije. Kuna tafiya, muna tafiya cikin girgije, tun da dauko hotuna gashi muna tafiya cikin girgije, girgije da bugun iska yana girgije, muna tafiya girgije da bugun. Haka fa kaga mun hau sama kenan. In haka ne mun je sama, mun saukar da ruwa daga sama da kadarin daidai gwargwadon bukata, gwargwadon bukata. Yanzu misali idan ka je wurin wancan famfon sai ka buɗa, sai ka ga ba ruwa, sai ka bar shi, ka mance ka bar shi, ka tafi ka bar shi, sai aka dawo da ruwan nan yaushe zai kulla kansa? Ruwa zai kulla kansa, sai kuma an sake daukewa, muƙaddar ba kowa, sai da aka sake daukewa ko. Amma idan ka dawo sai ka iske an kulle, kana fita ya fara zuwa sai ka zo ka an kulle, sai ka ce na bar famfo da sai aka ce an rufe. Me za ka fahimta? Ya fara zuba an rufe. To wannan ruwan da ke zubowa, wace kulle shi in ya gama a bayan awa ɗaya sai ya tsaya? Shi ke kulle kansa da kansa dama automatic ne? To wace kulle shi? In yi na awa guda sai ya tsaya, ko ya awa biyu yana yi sai ya tsaya, kuma sannan ya raba shi ko ina, ba inda ke kamfa. Yanzu damana ta fara wucewa wuri kaka ce, yanzu an dauko damana an dawo da ita nan, an yi shifting din ta nan da wata 3 kuma ko 4 sai a dauke ta sai a kai ta wani wuri, sai nan da wasu watanni kuma sai a dauka a kai wani wuri. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ce ma min amin bi amtara min amin, ba wata shekarar da tafi wata ruwa, sai dai ana karkasawa ne, wani wuri ya dan wani wuri yawa, wani wuri sai a dan ba su da yawa fiye da bukata saboda wani dalili, sai a samu hadda ambaliya.
amma abin da ce bi qadarin wannan shine muhimmi a nan wurin wanda lamar sama'i man bi qadarin da gwargwadon bukata sai kuma mu kulli kawai sai ka ji ruwan kuma ya dauke wani lokaci zaka ji tsawa zaka ji an yi tsawa an yi walki an yi tsawa sai cikin sai ga ruwan ya alafa yayi kasa kaman wani ya ce ku tsaya ko ku rage wani lokaci kuma sai a yi tsawa sai ka ji ya banko da yawa sai a dauke a kai nan babu inda ba a kai ruwa ko ina Allah yana kai ruwa wane ne ke yin wannan aiki kuma me yasa baya mantawa me yasa baya mantawa har inda ba a san shi ba a kauna shi har inda ake zagin shi duk zai je kai har inda ba a san shi ba ma duk zai je kai bi qadarin to ba wannan ba kuma fa askannahu fil ard za ku yi noma za ku sha za ku yi noman rani ko ina ga ruwa nan kwankwance fa askannahu za mu adana maku shi can ƙasa wannan tambayi geologist suka je yadda ake adana ruwa wanda ko littafi da wani dan waya tabbabo man da shi na yadda karkashin ƙasa din yake haka rumbuna ne manya karkashin ƙasa ba za ka yi tafiya daga nan zuwa kaman rabin kilo ko kilo ɗaya ko ma fiye da haka rumbu ne kawai fafare yake a wurin an fafare ruwa ne kawai kwance a ciki muke bi muna tafiye muna hanyoyi muna kai da kawo muna sauransu amma can cikin ruwa ne aji shine muke kafa muke haƙa rijiya mu samo na kusa yanzu ma zamani ya zo in aka yi bohol sai a tabo har da shi waccan rumbu har rumbun sai a tabo sai ka ga rijiya ba ta kafewa ko kuma shi ruwan bai karewa wa askannahu fil ard muka adana muku shi a cikin ƙasa ku ɗebo sadda kuke so wani wurin ma ba a ruwan irin wannan irin namu da ake kamar mun san irin wajen su jamhuriyar musulunci Iran da wannan kwancin da yankin kankara ake musu kamar yadda ake mana damana haka ake musu kankara yab haka wurare ko ina fari fat na tsawon lokaci in lokacin kankarin ya wuce aka dan fara zafin rana sai ta narki sai ta shiga ƙasa sai su haƙo sai ta amfanin tsawon shekara su kuma da su yanayi kenan su kuma to amma Allah ta'ala baya mantawa kuma baya fasawa uba baya gajiya ko da ka zo haka kai iske ana yi inna kila ma kakanka ya baka labarin zamanin da ake ruwa lokacin suna yara shi ma kakansa ya bashi labarin lokacin da ake ruwa ana yara kai ma yanzu aka ba jikokin ka sadda kuke fita da bana lokaci kuna yara ba ta fasawa rana ba ta dushewa ba ko ta fasa fitowa wata haka nan tauraro haka nan kasan nan ba taba gargada ko gardama ba duk abin da ake so shuke-shuken nan ba taba daina fitowa ba fa askanna fil ard wa inna ala zahabin bihi laqadiru kuma muna da iko mu tafi da ruwa in mun ga dama sai a neme shi sai mu tafi ruwa a nema a rasa ko fa asbaha ma'akum gawran faman ya in asbaha ma'akum gawran faman yatikum bima'in ma'i in aka wayi gari ruwan rijiyon ku da kuke amfani da shi ya tafi ya kafe wa zai zo muku kuma da shi sai wani kafiri aka saukar da ayan sai ya ce za mu sa dundurusu da abin haka mu hako sai ruwan irin shi ya tsiyayi to sai ka sa dundurusu ka hako muku to shi ne fa an sha'ana lakum bihi فأنشأنا لكم به جنات من نخيل وأعناب لكم فيها فواكه كثيرة ومنها تأكلون الله تعالى فأنشأنا لكم به جنات مكفارر مكو جنات غونكي به دون ruwa min nakhilin na dabinai wa a'nabin da inabubbuka nakhil nakhal dabino nakhil dabinai kala nawa ka sani dabino kala nawa ka sani kaloli ne da yawan gaske dan inda abincin su ne zaka yin shi kwando an kafa an zuba wannan ga irin sa wannan ga irin sa akwai ajwa akwai tamr akwai balagh akwai gazuna akwai rutab ga sunan kala-kala wasu manya-manya ba ‘ya'ya ciki wasu ‘yan kanana wasu masu tauri wasu masu zaki wasu masu kanwa-kanwa ga sunan bila adadin
ya kawo a anab anan da binnai saboda shi nuna mu'jiza ta Allah madaukakin sarki. Da binin nan akwai sirri a cikin sa da yawa, shi yasa ma aka ce idan mutum ya kai azumi in so samu ne ya ci da bino, saboda yana mai da ruwan jiki, bayan yana taimaka ma jiki ya dauki dimi nan da nan jiki ya dawo cikin hayyacinsa. Sannan abinda mutum ya rasa na karfe da calcium da sauran duk abinda ake bukatar yana ne cikin dabino. To kuma yana maganin cholesterol. Mutumin da ke fama da cholesterol, irin akwai cholesterol ko kitse da ke cikin jini wanda ke sa ciwon gababu da jiki da guyawu, mutum ya dimanci cin dabino sai ya ji sauki. Gani sai ya ji saukin sa. Cholesterol, dabino na maganin cholesterol da ciwon ciki ba da gudawa duk yana yi. Munan kenan kaga su kuma can akwai nasu hasiyat din su ma kaga akwai abin da yake musu maganuwa daban-daban wanda mu kun ba san su ba, saboda su abincin su ne. To ka gani wa anabin sai inabubbuka jam'in inabi, wasu tsanwaye koraye, wasu jajaye, wasu kasa-kasa, wasu gasanan, wasu manya-manya, wasu kanana, nan mamaki ma wasu manya-manya amma ba yaya cikin su. Wannan ina aka samu irin da aka shuka ya ne ga da yaya ake iri ko yau, to shi bai da da cikin sa, ga kuma zaki gashi manya-manya, guda ɗaya zai cika bakin ka. Wani kuma kaman suga ko fiye da suga ba, gashi nan gonaki daban-daban kuma da ruwa daya. Yusqa bi ma'in wahidin wa nafaddalu ba'daha ala ba'dhin fil ukul, ruwa daya kuma mu fifita abincin daban-daban. Wannan ruwan za a yi ya tsiro da inabi, ya tsiro da dabino, ya tsiro da gyada ta fito da mai, ya tsiro da riɗi ko ya tsiro da barkono shi kuma ya yaji, ya tsiro da albasa duk a gona daya, ya tsiro da albasa ta yaji, ya tsiro da barkono kanana da manya da kore da ja, ya tsiro da mai zaki da mai daci da mai bauri da mai wari da mai kamshi duka da ruwa daya. Wani wurin gwani ne wannan. Salatu ala Muhammad ali Muhammad. Muhammad. Wani irin gwani ne wannan. Wannan gwaninta subhanallah, gwaninta ta isa, gwaninta kuma bai gajiyawa, kuma garin kowa, ƙasa kowa, gidan kowa, a inda ba san shi ba, a inda ake zagin shi ana fada da shi, saboda cikan alƙawalinsa na rahamaniya, shi yayi ku shi zai kula da ku. To ka gani min nakhilu anabin lakum fiha fawakihu kathira, ababan marmari da yawa, wato nau'i daban-daban na ababen marmari. Wa min hata akuluna, kuma shine abincin ku, kamar wanda su suke cin kamar larabawa da yake dabino shine abincin su galiba, kamar yadda muke da gero da dawa, haka suke da dabino da inabi, akan busar da shi ya zama zabibin inabi ko zabibin dabino, a sarrafa shi ai abinci da shi, a hada da nono na rakumi, a sha kaman fura, ko a gyara yi kaman wani talge-talge ko kaman tuwo, haka dai su rayuwarsu kenan su kuma ka Allah ta'ala ya abin din su ya hukunta musu. Wa shajaratan takhruju min turi sayna tanbutu bid-duhni wa shajaratan takhruju min turi sayna, sannan akwai itaciya da take fitowa daga turu sinina. Turu sinin dutsen da Allah ya yi magana da Annabi Musa alaihi salatu wassalam, wanda yake a Misra, wanda yake kan iyakan Isra'ila da ita Misra din, wanda Isra'ila ta kwace wasu shekaru baya, daga baya kuma suka daidaita aka maida mata, amma bayan ta cika da yan leken asirinta da miyagun abubuwanta, wanda ka iya cewa dai an dai bada ne rasmiyan bisa takarda shi kenan, amma dai su suke amfana, suka tanada musu yan mata masu lalata samari, sai zaman nan ne kawai za a shiga a holi da sharholiya. Yan matan kuma wasu aka masu alluran ciwon AIDS, saboda ka samari in sun dauka sai su shiga da shi cikin garin iyayensu su ce ta karewa. Yahudu al-yahudu humul yahud. Wa shajaratan, wata itaciya ta kharuju min turu sayna, tambutu biduhuni, tana tsirowa da mai, wa sibghin, da kuma wato ainihin sibg, abinda za a tsoma kamar tsomawa, kamar da zaka tsoma kamar miya, shi ce wa sibghin lil akili, miya ga masu cin abinci, kinaya akan yadda ake sarrafa zaitun ana yin abinci da shi.
zaitun ita ce itaciya ta farko ta fara tsirowa bayan annabi nuhu alaihi salatu wasalam ya sauko a doron kasa a cikin wannan jirgi bayan tufani ya kafe to ita aka fara ganin ta fara tsirowa ita itaciyar zaitun sannan kuma ita ce itaciya mai albarka da Allah ta'ala ya faɗa wadda komai akwai cikin ta komai na magani man ta bai da cholesterol man gyada yana da cholesterol ko yawa ban san man riɗi ba amma man gyada yana da cholesterol mutum na ci yawancin man gyada zai samu wannan abin nan kitse din cikin jini mai sa ciwon jiki da ciwon jijiyoyi amma man zaitun shi yasa ke da tsada sannan kuma komai nasa ana amfani tun daga ganyensa har jijiyarsa tun daga ƴaƴansa har kodagonsa duk komai nasa amfani ne shajaratan mubaraka haka Allah ya mace ta shajaratan takharuju min tur sayna tambutu biduhuni tana tsurowa da mai wa sijil lil akid kuma wannan ana amfani da shi wurin yin miya ga masu cin abinci yana sa kyan jiki yana magance ulcer yana ba abubuwa da yawa yake magani nan ana saida shi amma da tsada mutum zai ci abinci da shi lalle yana da tsada amma su can inda yake gashin ana ta saidawa kamar yadda muke saida man gyada ana yan lorai to shi ne wa inna lakum fil an'ami wa inna lakum fil an'ami la'ibra نسقيكم مما في بطونها ولكم فيها منافع كثيرة ومنها تأكلون. bayan Allah ta'ala yi mana magana akan ruwan sama da gonaki da tsiro sannan sai ya mana bayani akan dabbobi kuma shi ma kuma wata mu'jiza din ta Allah madaukakin sarki da iko nasa. Allah ta'ala yake cewa wa inna lakum fil al'ami la'ibra kuna da abun lura a cikin dabbobi awaki tumaki raƙuma da sauran abin nan an'am na ni'ima dabbobin ni'ima kuna da abun lura la'ibra kuna da abun lura menene abun lura taiwa mutum bai lura ba saboda yau da gobe yana zaune da akuya ko yana zaune da sanuwa ko yana yau da gobe ta sa baya la'akari da amma akwai abun lura kwarai da gaske bayan ɗaukar ciki kamar yadda mutum kan ɗauki ciki ya haihu ita ma haka take ɗaukar ciki ta haihu ta yi komai to sannan ga kuma amfani mai yawa musamman nusqikum mimma fi butuniha muna shayar da ku da abin da ke ciki kun san cewa da jini da bayan gida na cikin tumbin nan ne ke ciki ba bayan gida ne ba wanda an yanka akan zazzage a wanke to shi wannan tumbin da kuma jini to tsakanin tumbi da jini ake fitar nono in ka sha nono ka sha jini ka sha bayan gida wani factory ne wace masana'anta ce za ta iya daga jini da abin nan ta fito da farin nono mai kamshi har da man shanu ciki wace masana'anta ce ake da ita a duniyan nan tulin wannan bayan gida da jinin nan dan ya taba ka wanke yana kanni to a ciki Allah ke matso ya fide nan ya turo wannan ya tunkuro wannan ya sa cikin wasu jijiyoyi cikin wasu masana'antu a tace a gyara nono ya zubo ana sha a nemi Allah rashin kunya nonon nan da kake gani da ka ganshi kallashi to sai tuna wannan abubuwan guda biyu muga ko ka zudda in ka sayo duba shi da kyau muga ko zubara za kai sannan ka sha kuma vitamin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa ku rika shan nono saboda innahu yubuni an ta'ami wa sharab yana wadatarwa daga abinci da abin sha bangaren sa abinci ne bangaren sa abin sha ne shi yasa wanda yake mu'amala da nono kaman fulani da sauran masu amfani masu mu'amala da dabbobi da fuskacin sana'a da al'ada za ka ga cewa mutane ne masu kwari masu ƙarfi suna da ƙarfi suna da kwari kuma suna da ƙarfin hali suna da kwari suna kuma da ƙarfin hali inda ba so sun zo birni sun rabu da mu ba zo birni sun rabu da mu sai bin nan aka ce wai menene mai jakkan wa ake cewa komi mun zama da madaukin kanwa ya zama na madaukin kanwa to yasa Allah ya zabe su yi jihadi muna fulani Allah ya zabe su yi jihadi saboda karfin hali da juriyan yunwa
kuma wannan nono in sun sha yana wadatarwa daga nono da abinci kamar Allah ya faɗa sallallahu alaihi wa alihi ka gani yuguni ana ta'ami wa sharab sannan kuma yana da vitamin mai yawan gaske kaman ka je akwai wannan abin da ake cewa zabadi ne sunan sa ko mene a Saudiya in ka tafi Saudiya zabadi wanda ake mai kamar cikui din nan mai kamar cikui da nono din wanda ake abin nan mutum yana in kai wata uku kana ci zaka canza kamanu ne kawai wata uku kana cin wannan nonon saboda tsariyin ne daga gona ake tatso shi a sarrafa shi a sa cikin gwangwani a kawo na shanin ne tun mutum zai ci shi watanni uku sai kansa sun yi rusa manya nan da nan mutum zai ya hukuke ki ya sha yogurt ba na waken soya bane ba shi bane lalle ba na waken soya bane sosai gona ake shi mara'i din nan almara'i na ga wata ƙasa ya sai can ƙasar tura din nan ya sai wata katafare gona da katafiloli da taraktoci ake aiki kawai ana nada abincin dabbobin ne ana lodin cikin jirgin sama ana kawo sanan Saudiya ana kawo abincin dabbobi 24 hours nan kuma ga ma'aikata da kamfanoni ana makala musu wani injin ya zuƙo nonon a tara cikin kwalabe nan da na cikin awa 24 an raba shi ko ina a gani to wannan shine Allah ta'ala ke ja hankalin mu zuwa gare shi ta mu san yana nan yawan masu cewa Allah baya nan ƙarya suke wallahi sun san yana nan su bashar nono to su bashar ruwa ko bi su yi nasu ko kuwa shi ne nusqaykum mimma fi bu'una wa lakum fiha manafi'u kaseera kuna da amfanoni da yawa cikin dabbobi menene bai da amfani cikin dabba kashinta ma ana kona ai alli haka ne fatarta ana jaka ana takalma ana kaza kafanta ma ana amfani da shi ko menene cikin dabba bai da amfani babu jinin ne kawai ake tattara a rufe shikenan amma komai da cikin dabba yana da amfani da kashin da naman da nonon a hau gashin a cire a yi tufafi sof a saka shi a yi tufafi fatan a yi tanti a yi jaka a yi kaza a yi kaza a yi gashi nan amfanin nuka da yawa amma duk mutum bai damu ba gani yake kamar dolan sa ne a yi masa ba mutum bai damu ba kawai yana kallo yana wucewa akwai wani mai lissafi ya ce kamun dabba ta tsiro da kilo ɗaya na nama sai ta sha ruwa lita ko 100 nawa ne sannan sai ta ci ciyawa tan kaza sannan ta samar da nama lita binnan kilo guda saboda kan kana son sanuwa mai kilo 80 ko 180 to in ka kalli abincin da za ta ci to tambaya wai tana da mata wannan abincin wai tana da mata abincin wai tana da mata ruwan sha kuma duka mata allako don amfanin ku mutane amma kuma yasa ba ku ma Allah amfani me yasa ba ku masa komi me yasa zai sa ku ki ya hana ku ki bai me yasa amma shi na taimako ba ji ba gani kuma bai muku gori ba gori ba jawabi sai ma karawa sai kari yake mu wa alaiha وعلى الفلك تحملون to bayan Allah ta'ala ce mana da amfanunuka ba sai wa min hata kullu ga dabbobin kuma kuke ci ai kilishi ai tsire muka kamar nan wajen mu ai soye ai gyara ai ci a adana abinci mai kyau ai dambu ai duk irin su kuma can wajajen su ma akwai iri da suke sarrafa su amfana da shi na tsawon lokaci wa alaiha wa ala al-fulki tuhmalu ana daukar ku akan dabbobi da kuma jirgin ruwa da jirgin ruwa da dabbobi amfaninsu ɗaya shine transport illa dai kowa hanyar sa daban kamar ma raƙumi misali shi na sai na ban mamaki shi sai cikin sahara shi ya fi tafiya cikin sahara inda zaka taka kafa ka ta nutsi shi kuma nan zai taka lafiya lau in guguwa ta taso yana da wani gilas nan kusa da idansa sai ya sauko da gilas din ya rufe wani farin gilas yana gani ta cikin gilas amma yashi bai hana shi tafiya iska da guguwa ba su hana shi tafiya sai dai kai da ke ciki ka nada kanka ka lullube idanunka in guguwa ta wuce sai ya kware abin shi sannan kuma zai ci komi saboda wuri yake inda ba tsirrai da yawa saboda haka komi ma zai ci kaya zai ci kaza komi zai ci sannan kuma ya dauki kaya ya tashi ya buga kirjinsa zai iya kenan zai miƙe yunkura yana boda
ya ratsa ya dauke ka ya dauki kayanka ka yanka ka ci ka sha nono fata kai amfani kai tufafi haba malam haba dan adam malam to Allah ya sa mu lura mu gane Allah ta'ala ka amfana da mu da abin da muke karantawa Allah ta'ala ka taimake mu kar ya zama hujja alqur'ani ya zama hujja akan mu Allah ya sa ya zama hujja gare mu ba akan mu ba mu kafa hujja da alqur'ani wajen bauta ma Allah madaukin sarki da yin abin da muke yi kar Allah ya kafa mana hujja baka ji alqur'ani ya ce ba kaga ya zama hujja akan mutum kenan amma hujja a gare ka shine kai amfani da shi a matsayin hujja ya Allah cikin qur'anin ka naji an ce shi yasa nayi ko nayi na bari to kaga hujjatun kenan dan haka Allah manzo Allah ya faɗa alqur'anu hujjatun laka aw alayka alqur'ani hujja ne gare ka ko akan ka to kusan mun go karshen tafsir na wannan shekara zamu tashi wa laqad arsalna nuhan ila qaumihi zamu ji yanda Allah ta'ala yake magana da waɗanda suka kafirce mu wannan ni'imomi da aka tsaro ba an tsaro ni'imomi ga sun daki to wayansu sun ce ba su yarda da Allah ba ma Allah yanzu wani ne ma wani gunki ne wani abun gashi na shine Allah butulci to ba mu ji ya Allah ke mu'amala da butulu in Allah ya mu shekara mai zuwa muna raye za mu ga cewa to ya Allah ke wannan mu'amala da butulu wanda suke cin arzikinsa suna bijire masa to muna fata Allah shi taimake mu kurakurai da muka tafka saboda karancin ilimi da son zuciya Allah ka yafi ilahi Allah ka yi uzuri ilahi amin wanda muka kamanta kuma Allah ka mana ta samu tarayya da mu da masu saurare da wanda suka zo da wanda suke ji daga nesa da wanda suke son su zo ba su zo ba duka Allah ya tara mu cikin ladan Allah kuma ya maimaita ban na shekarun baɗi baɗaɗa cikin yalwan arziki da koshin lafiya ya Allah insha Allah salawatu ala muhammadin wa ali muhammad Allah kamar yadda kowace shekara su malam wannan shekarar ma dai Allah ya taimake mu kuma ya ma hi taimakon shi tunda ya isar da sako tunda aka gama ko so ɗaya bai gaiba ba a kai da sha'ani a iya ai mu a to wannan ko kuka sani mu da mun abin nan saboda haka wannan shi ne karshe kuma duk shekara ainihin malam mutane sukan aiko da tambayoyi da kuma abin sai dai tun farko akan faɗa masu cewa ainihin nan wajen abin da ya shafi wannan jalsa ce na tafsiri akwai yan uwa malamai da za su iya tambayoyinsu to sannan musamman abin da ya shafi fikihu yawa don galibi mutane in suka dauko tambayoyinsu na fikihu suka kawo nan to karatun ma ba zai yi ba don kowa na da abin da zai tambaya to amma mu nan ana da'awa ake ana isar da sako ne to saboda haka tunda ni nake karantawa itizaran ana karar jaddada ma yan uwa wannan ne amma kaga masu neman addu'o'i ana isar masu malam suna karanta to haka duk wanda ya aiko tambayar sai ji ba a karanta ba to wannan shine to kuma duk shekara su malam sukan dan ba da guzuri na shi khatama din wanda ainihin kamar yadda aka fara akan yi wata tunatarwa to kuma aka kare akan yi wata tunatarwa din da takan amfani ɗan uwa to bana ma Allah shiga ta malam muna fata za a ainihin amfane mu da wasu jawabai wanda zai zama khitamu humis ليتفضلوا مشكورين ومسبوقين بصلوات على محمد وآل محمد اللهم صل على to wannan shekara kamar sauran shekaru kamar da Malam Usman ya gabatar cewa akan dan samu yan kalmomi ayi kamin a fara makasudin yin tafsir din da hikimar da ke cikin yi haka kuma in za a kare shi ma akan dan samu kalmomi a faɗa a faɗi fa'idodin da aka samu da wasu abubuwa da suka gudana ko ake hasashe ko ake hange ko ake cikin su to a dan yi tsokaci to ni bana ban san akan me zan yi magana ba takamaimai illa bannan maruru ake jago maruru in ya taru akan matsi a fidda kwaya ko to ban san ko shi zan yi bana a matsa maruru a fidda kwaya ila abin da zan yi kenan ila abin da zan yi kenan a lokacin da ya kamata ya zama lokaci na wahada lokaci na haɗin kan al'umman musulmi lokacin da alkur'ani ke dunkule su da suna isar da sakon alkur'ani bai daya abin takeici a wannan lokacin ne alkur'ani ko in ce mutane suka raba kansu da sunan karatun alkur'ani da suran tafsirin alkur'ani
mu al'umman musulmi a wannan zamani, a wannan lokaci, a wannan ƙasa da wannan yanki an jarrabe mu da waɗansu daga cikinmu musulmi ne yan uwanmu amma an jarrabe mu da su kuma ba yadda muka iya. a zurin rufe tafsirin su na ɗan yi tsokaci akan irin wannan sama haka nan, ba laifi na maimaita wani abu mai kama da irin wani duk na mamanta ma mai na gaya musu yanzu, to amma dai na ɗan maimaita to babu laifi. Hadarin da yake fuskantar al'umman musulmi a wannan kasar tamu, wato kaman abin sukan tsaka ne shi kan daka. Hadarin da yake fuskantar al'umman musulmi a wannan kasa na rarrabuwar kawuka da cece kuce da rashin ganin kima juna da darajar juna a lokacin da waɗanda ba mu ba suke hankoro suna aiki tukuru domin su kai gaci inda suke so, tare da bambance-bambancensu da rarrabuwar kawukansu da bambance-bambancen makarantunsu da mazhabobinsu, amma duk suna ta kokari su ga cewa su sun dunkule da suna guda, mu kuma muna watsewa a lokaci guda. Ni wani abin bana ya dan ɗauki hankali na kuma ya dame ni. Kwanan nan ba da diwa duk da na ce ba zan so in yi magana ba, amma dai kuma dole ko da sama-sama musulmi suna ta maganganu akan bayan Allah na gargaru, manya-manyan bayan Allah da kowa ya san siyasan darajojinsu da matsayinsu a duniya ba a gari ba ko a ƙasa. To kuma sai aka faɗo tun daga masu wannan daraja aka faɗo kan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, aka faɗo kan manzon Allah ana ta ce ku ce wannan ya faɗa, sai ka ce annabin wasa, sai ka ce annabi ko ciyaman local government ba a wasa da shi ne da aka yi wasa da sunan annabi kwanan nan, saboda ana kiran mu ciyama ya ake ce mashi honorable ko da hoto kaga, amma shi annabi ake cewa kai tsaye, ai annabi kaza, ai la ilaha illallah. Wannan abun ya dan taba mun zuciya, ya so samu na zuciya a lokacin da ya kamata mu girmama annabinmu sallallahu alaihi wa alihi, amma a ce a wannan lokacin ne shi annabin kimarsa ta zama ga ta gane take. Annabin da Allah maɗaukakin sarki wanda ya halicce shi in zai magana da shi sai ya yi masa ladabi, sai ya yi masa kirari, wa innaka la'ala khuluqin azim. Annabin da Allah ke jin kunyar kiran sunansa, ya ce ya Musa, ya Isa, ya Nuhu, ya kaza, amma baka ya ce ya Muhammad. Aka ji ya kira shi da wannan sunan ba. Yace afallahu anka lima azinta lahum, ya rasulullahi Allah ya maka rangwame, Allah ya sassafta maka, me yasa ka ba su izini? Da ya ba wasu mutane izini suka tafi, Allah ya ce ai wa'annan mutane ga yadda suke, amma Allah ya maka rangwame, Allah ya sassafta maka, ya yi maka rangwame, me yasa kai masa izini? Kamar lallahi. Annabin da Allah ke girmamawa, Allah ta'ala yake cewa la'amruka innahum lafi sakaratin ya'mahun, na rantsi da darajar rayuwarka wayannan mutanen cikin magagin dimuwa suke. Annabin da Allah ke rantsuwa da rayuwar shi, amma ya zama ko wai annabi ko inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace la uqsimu bi hadha al-balad wa anta hillun bi hadha al-balad. Malaman larabci da na binnan suka ce la za'ida ce bisa harshen larabci, in za a yi rantsuwa aka ce la wa abika, la wa nafsika, la wa kaza, wa al'adar larabawa ne sai aka yi musu magana irin yadda suke yi. Ma'anar shi ina rantsuwa bi hadhal balad wa anta hillun bi hadhal balad, kana cikin wannan garin, gari ya ɗaukaka, na rantse da shi saboda ɗaukaka ka a cikin garin. wa anta hillun bi hadhal balad, saboda zaman ka cikin garin na rantse da shi. Wa walidin wa ma walad, Ibrahim alayhi salam da kakanka Ibrahim da abin da ya haifa Isma'il wanda shine kakanka sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wannan annabin ya zama abin wasa, abin cece kuce, an rena annabi. To ba mai mamaki ba
ba mu mamaki ba, ko da mun yi mamaki wani lokaci ba za mu mamaki ba. Shekara 200 ta wuce makiyanmu sun ɗauri aniyan sai sun ga bayanmu, domin lokacin musulunci na da ganiya, yana da ƙarfi, yana da daula, yana da iko, yana da gwamnati ƙarfa ta duniya ba ta yanki kawai ba. Yana da ƙarfar gwamnati a Turkiya, yana da gwamnatoci a Andalus, Spain kenan, yana da gwamnatoci a gabas ta tsakiya, yana da gwamnatoci a Iraq da Syria, yana da gwamnatoci a Morocco da Algeria, yana da gwamnatoci kodi da sunan Allah take tafiya take hukunci. Makiyan wasu ga cewa karfin musulunci da tasirin musulunci yayyawa sai sun rage shi, suka kirkiri abin da suka dauri aniya sai sun durkusar da musulunci. Wani abin da nake faɗi kowa ya san shi, malamai da yawa sun yi rubutu a kai. Suka kirkira mana wani mutum sunansa Mr. Hampar. Mr. Hampar mutumin Birtaniya ne, ɗan leƙen asiri, ma'aikatan harkokin waje, ɓangaren leƙen asiri na wanda Samuel Zomir yake jagoranta. A nan aka kyankyashe Mr. Hampar da iri-irinsa cewa su tafi ƙasashen musulmi su yi nazari, su ga halin da musulmi suke ciki, su kawo rahoto. Suka je suka yi nazari suka kawo rahoto. Suka ce kowa ya kawo rahoto positive. Musulmi na da son juna, musulmi suna da tsafta, musulmi na kula da addini, ba sa bara. Akwai wani baturen da ya rubuta wannan rahoton da yake cewa idan muna son mu mallaki kasashen musulmi sai sun koma suna bara, sai yaran sun fara dauke da sace-sace. Cikin rahoton da ya aika musu, musamman bayan sun kai rahotanni an gama komai, Samuel Zamir ya sake falla su ya fita da su, aka tura shi Turkiya, wannan aka tura su gabas ta tsakiya, wannan aka tura su wurare daban-daban su je su yi nazarin halayyar musulmi su kawo. Aka tura su kasashen Najab da Iraki can inda Shi'a suke, wannan aka tura su Saudiya inda sunna take, wannan aka tura su Misra, wannan aka tura su Turkiya, wannan aka tura wurare daban-daban su tattaro rahotanni. Karshe aka yi canjin aiki, shi mutum wanda ke Turkiya gashi zakakuri, amma yanayin wurin zaman bai dace da shi ba, saboda haka suka mai canji aka tura shi gabas ta tsakiya inda ya tafi ya zauna Iraki da Najab, da ƙarshe suka dawo da shi Saudiya. A nan yayi cin karo da wani mutum matashi sunansa Muhammad ibn Abdul Wahhab. Yace shi da kansa ya rubuta littafin nan malamai sun sani malam da Allah a daina munafunci, a daina munafunta al'umma, a fito a gaya mutane gaskiya. Mutumin nan shi ya rubuta, in ba shi ya rubuta ba ko gaya mana ba shi ya rubuta ba. Mun sha da'awan cewa mutumin nan shi ya rubuta da kansa aikin da yayi, ci ga aikin da nayi, gashi ya rubuta da turanci. Sunan littafin The British Spy, littafin kenan Al-Jasus Al-Birtani. Shi ya rubuta, yace na gano kasashen musulmi, na ga kaza, suna da ruwa mai yawa, suna da wadatar ruwa, suna noman rani, ga su da tsafta, duk juma'a ga gansu farare tas sun fita masallaci, ga kaza. Daga cikin shawarar yace gaba da ruwa da ya gani, cikin shawarar da ke badawa, ina ba gwamnatin Birtaniya shawara in ta kama kasashen musulmi ta yi dam ta tsara ruwan, ta hana su amfana da ruwan, su zama kazamai, su lalata rayuwar su wurin neman ruwa maimakon ibada. Yana na rubuce cikin littafin. An yi ko ba yi ba? Ko ina ga katafaren dam an tare ba ya amfani, mutanen wurin na sayan ruwa. Duk garin da ka sani, ban san wasu wurare ba. Ya faɗi yadda musulmi ke da haɗin kai, ya ce kuma dole sai an shiga tsakaninsu, suna da bambance-bambance abin da ya shafi kamar kabila haka ko wani abin da sai an shiga ta nan an keta su, kowa ya ji zaman kansa yake. Wani shine abin da suka faru. To ya ce da ya samu wannan yaro da ake ce Muhammad ibn Abdul Wahhab, ranar wanka ba boyin cibiyo mu yi daro. Wanda ke ganin ba haka muke faɗa ba shi ma ya zo ya kafa littafin, ya faɗa kafa membarin sai ce ba haka akai ba. Mu gaya masa littattafai, ka karanta Kashful Irtiyabi fi Atba'i Muhammad ibn Abdul Wahhab, karanta ka ji me ke faruwa, me ya faru. Karanta littafin da aka yi magana a The Lawrence of Arabia, The Lawrence of Arabia, wanda ya zama balaragan Saudiya saboda tsananin zama a Saudiya cikin Sahara da hawa raƙumi. Karanta irin wa'annan littattafai ɗin ka ga me ya faru, me suka yi.
to a gurguje a takaice ba tarihi nake ba mu ba, ina so in fito da inda ciwon yake da kuma yadda ya kamata a yi maganin insha Allah. Ya same shi sai same shi yaro ne mai hazaka kuma yaro ne da ke da yancin ra'ayi, ya rena Maliku, ya rena Shafi'i, ya rena Abu Hanifa, duk wannan malaman musulunci ya rena su, yana ganin shi ma ya kai karansa, ya kai tsaiko, shi ma zai iya bincike cikin addini ya faɗi ra'ayinsa tunda su ma malami ne, shi ma malami. Ya ce da na samu wannan sai na ga na samu abin da nake buƙata, nan da na rubuta kadda aka aika. Ya ce aka ce ka ƙara kusanta shi, ce mai mashi aure. Ya ce shi bai tashi yin aure ba. Suka ce to kai auren mutu'a mana. Ya ce haramun wannan shi ake yi kaza kaza. Ba su gushe ba suna jan hankalinsa har sai da ya auren mutu'a. Sai suka ɗauko wata mata ko Safiya sunanta suka bashi. Yan leƙen asirin ce ita ma aka aiko Baturiya. Ya aure ta yana auren mutu'a. Ko na sati biyu ne ya wuce aka ƙara, shehu ya ce a ƙara. Aka ƙara kwanuka. Da haka ita tana ɗauko labarin cikin gida, sunan suna ɗaukar labarin waje, ana haɗuwa, ana kulla, ana aikawa. Suna tattara kuɗaɗe da sunan zakka da humusi suna bashi a matsayin su 'yan kasuwa ne, alhali aiki suke daga ma'aikatan harkokin wajen Burtaniya ake aiko da kuɗaɗen. A haka a gurguje nake gaya muku, haka har aka yi marhalan da ya hura masa hanci yana tattaunawa da shi, yace har ma sai da ya halasta masa shan giya, kuma sai da aka ƙara magiyar ruwa aka sha ta, aka yi auren mutuwa kuma aka sha giya. Sannan ya kawo masa ra'ayin cewa me zai hana a tona kabarin annabi tun da cikin masallaci yake. Da ya shuru ya ce wannan kan ba zai yi ba, ya ga ya zabura ya firgita ya ce ba zai yi ba, sai ya shafa masa lafiya. Din da ya dan taba ji tauri sai ya kyale shi. Kadan nan kawai sai ya zo ce mishi nayi mafarki na ga annabi kana zanna kana karatu, mutane sun zagaye da yawa, annabi ya kama hannunka ya ce kai ne wakilinsa, kai ne halifansa, ka fassara ya ce da gaske ke da gaske nayi wannan mafarkin. Kawai shi kenan ya fito ya bayyana ra'ayinsa na kafarta musulmi da cewa wane yana shirka, waye saurai shiga yanka musulmi da tona kabarin sahabbai duk akwai kubba, kowane kabari za ka ga an masa kubba, an kimtsa shi, an killace shi, duk ya ce shirka ne. Ya kai hari Najab, ya rusa kabarin Imam Ali, ya rusa kabarin Imam Hussein Karbala, ya ko ina ya kai hari ya mai da mutane. Suka yi sa'a akwai wani wanda ake ce Mas'ud, wanda shi kuma kakanninsa asalin kakansa Qarquzi sunansa. Qarquzi da harshen Turkiya mai sai da kankana. Shine Qarquzi. Sunan kakansa kenan. Kakan Sa'ud, kakan mutane. Bai Yahudi ne da aka yi wata rigima aka yi da tawaye a Turkiya, kasar musulunci, aka koro iyayen shi kakanninsa suka zo nan suka zauna. Shi wannan Qarquzin ya zo ya shiga irin ta Larabawa, ya shiga cikin wata kabila wai Banu Anaza, ya shiga ciki ya kudi a ciki, ya zama ɗaya daga cikinsu. Duk da suna gane shi ta hanyar idanunsa, amma sun rufa masa asiri. Shi wannan Qarquzi din, daga nan har aka ya haifi wannan shi Sa'ud din. Shi wannan Sa'ud shi ma ya girma, ma ya haifi yaya, dan ya ƙara sabon kusanci da musulmi, ce ma ɗaya Abubakar, ɗaya Umar, ɗaya Usman, ɗaya Ali, saboda ya ƙara sabon kusanci da musulmi. Haka aka dai suka yi miƙe kafa, sai zama wannan suna kawo mai kuɗi da tallafi da sunan sarauta ko shugabanci, wannan ana bashi tallafi da sunan malam, wannan mai bada fatawa, wannan mai abu, sai suka haɗa kai. Daga nan ne fa aka fara yakan musulmi, aka mai da musulmi mushrikai, yan bid'a. Daga cikin wasiyar da shi Samuel Zamir da zai aika su ya masu, ya ce ku kokari ku fidda Muhammadawa daga cikin addinin Annabi Muhammadu. Allahumma salli ala Muhammad. Ku fitar da su daga addinin Annabi Muhammadu, amma kar ku bari su shiga addinin Kirista, saboda in sun shiga addinin Kirista za su samu rahama, mu kuma ba ma son su samu rahama. Amma su zama ba musulunci suke ba, irin wanda Annabi ya zo da shi, ba kuma Kiristoci bane. Me kuke gani? Mutane na dawon musulunci ba su shiga coci, amma suna fada da musulmi. Ba su shiga coci suna kyama annabi, duk wata mummunan sifa da abin da zai musguna ma annabi. Yau a ce annabi iyayen shi na wuta, gobe a ce annabi kamar yan balan ne, dan sako ne, mutum ne kamar kowa, gobe a ce annabi abin nan zai rusa addini Umar ya hana, ko ba ka suke cewa ba. Wannan ya zo ya ce ko annabi ma, wannan annabi ce to ai annabi ma mutum ne kamar kowa.
kalmomi wanda in aka ji sai Allah ya fushi in Allah ya ji su sai fushi kila ma shi yasa ya ce bai ruwa ma bana kafin hasashen masu hasashe suka ce kwanakin baya watanni baya suka ce za a yi ruwa har da ambaliya a jihohi da yawa kila sakamakon wannan ce kucin musulmin ma yanzu Allah ya fasa ruwan yanzu an sun ce fari za a yi ba ma ruwan za a yi ba fari za a yi wasu ne ko an fasa ta Allah ma da wannan ba ga ambaliya da fari ba sai a shuka wani wuri a tsira a je wani wuri to fari kuma fa yunwa ma'ana mutuwa to waye sani ko ma shi Allah ya gani ya ji tsoro to astaghfirullah ya dauki mataki kai nake so in ce ya dauki mataki Allahu a'lam amma dai mu dai an ja mana to har muke ba da shawara cewa tunda muna da ya ayyuhal ladina amanu a cikin suratul hujurat ko wa in ta'ifatan min al-mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma fa in bagad idahuma al-ukhra fa qatilu lati tabiha ta tafiya ila amrillah fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil adl aqsullahi bil muqsitin tunda muna da wannan aya kuma ta sulhu ce in aka samu wannan bangare na musulmi da wannan bangare musulmi suna rigima a samu masu hankali su shiga tsakani su sasanta su in suka sasanta su to falillahi alhamdu idan ɗaya ta bijire ta ce ita bata yarda da sasancin ba daga baya ta ɗauki mataki to duk mu taru mu haɗe mata kai tunda mutanen nan sun rena annabi kuma ba su da rago Allah ya jarabe su da kin annabi da sunan son annabi Allah ya jarabe su da kin annabi da sunan son annabi Allah ya jarabe su da shakawa da taɗewa ta duniya da lahira wallahi tallahi wanda ya rena annabi daidai da kwarar gira wallahi ba zai shiga aljanna ba aljanna kayan Allah ce kuma annabi ke raba ta ka ci mutuncin annabi ka shiga aljanna annabi ba zai yi wa malam wanda duk ke ganin annabi daidai da sauran mutane wallahi shi da aljanna sai dai labari duk mutumin da ke ganin annabi daidai ke da sauran mutane wallahi wanda duk ke biye sauko daraja annabi daidai da sauran mutane wallahi sai ya shiga wuta annabi ake magana fa malam wanda Allah ke ladabi in zai ambaci sunansa yake lallashi amma ka zo ka ko annabi ko annabi haba jama'a haba mai faru mai same mu lokacin da wasu ke dunkulewa suna haɗewa suna ƙara kusantar juna sannan muke ƙara warewa cikin azumi ne alfarma cikin wata mai alfarma wai da cikin lokacin muke zage-zage har da dattawa annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce daga cikin alamomin imani har da girmama mai furfura ka girmama wanda ya furfura wannan mai furfuran nan ko ba musulmi bane tunda ba shi yi makan shi ba wani aya ce ta Allah ta fito jikinsa ka mutunta shi amma a kira sunan malami gangaran na Qur'ani dan shekara wa kusan 100 da a sa mai zagi irin na kasuwa zagi irin na titi da sunan addini wannan addini ne wannan addini ne musulmi su kira junansu da malamansu da iyayensu da shefanni da manya-manyan bayan Allah da duniya ta yi shaida shehu Tijjani malami ne na Allah duniya ta yi shaida shehu Abdulkadir malami ne na Allah amma a ce waɗannan mutanen sun zama abun wasa a hannun wasu har da zaki jama'a in Allah ya fushi ya za a yi wa zai ba Allah hakuri to kuma an wuce shehu Tijjani da shehu Abdulkadir radiyallahu anhu an kai har ga annabi sallallahu alaihi wa alihi yanzu wai sunan annabi ne da shi ake wannan kullu kuciya kun kuwa shiru gwamnoni sun yi shiru sarakuna sun yi shiru da yake ba iyayensu aka zaga ba gwamnatocinsu aka zaga ba da gwamnatocinsu aka zaga ko aka kama sunan iyayensu aka zazzaga da yanzu sun motsa wata rana da wasu suka yi maganganu akan Ahmadu Bello da arewa da Ahmadu Bello gwamnatin tarayya da kanta ta mutai ga gidi gidan da kamun ka ce mene komai ya lafa amma da ke annabi ne to a gurguje cikin shekarun nan 200 da yan kai shi ya kawo mu cikin wannan halin da muka tsinci kanmu a ciki kuma abin da ya faru da mu kenan kuma gaskiyar magana ba mu kadai bane plan ne shiri ne na makiyanmu na duniya kuma ya shafi kowa ya shafi dukkan al'ummar musulmi al misali kamar nan
kaman misali zan ba da misali da kaman abin da ya shafi Afghanistan mazhaban Hanafiya suke bi, Hanafawa ne kuma ahlus sunna ne Hanafawa, amma wayannan malamai da aka tanada aka yi masu training na musamman na kin annabi da musulmi da kyaman musulmi suka shiga cikin su da niyyar haɗin kai, karshe kaga suka mai da su yan Taliban. Kuma dama suna da manufan cewa in aka tanade su sai su tsokane America da sunan ita ce abokiyar gabar su, sai America ta kawo hari ta kawo mamaya, bukata ta biya, amma mai musulmi wato ai amfani da su a matsayin karnukan farauta. Sai aka sai aka canza musu kwakwale daga ahlus sunna ahlul zikri yan dariqa ne, ina jin ko na kashbadiya suke yi ko arusiya, amma da yan dariqa ne. Me sanya? Saboda dariqan nan ko ana so ko ba a so ita ta tsara musulunci a duniya, ba nan kawai duk duniya ittifaqan tun bayan wucewar sahabbai da tabi'ai wanda suka rike musulunci su da yan dariqa. Wannan ko an so ko an ki, ko kana dariqa ko baka dariqa gaskiya kenan, saboda tarihi ya rubuta. Yan dariqan Naqshbandiya da dariqan Arusiya da makamantansu su suka samu da daular musulunci ta Turkiya ta duniya baki daya, yan dariqa ne. Yan dariqan Tijaniya su suka samar da gwamnatin Futa Toro da Futa Jalo a yammacin Afirka da irin su Ghana da sauransu. Tijaniya Umar Futi su suka samar da wannan gwamnati. Yan dariqan Sunusiya suka samar da irin su Libya su Marrakesh da irin wannan wuraren su suka samar da su, da manya-manyan malamai irin wannan. Yan dariqan wace dariqa ne kuma a wajejen Chechnya din suka samar da wani ko Muhammad Mahdi sunansa shi ma ake masa lakabi, su ne suka samar da gwamnatin Chechnya ta musulunci a wancan lokacin. Yan dariqan Tijaniya su suka samar da gwamnatin Sudan karkashin Muhammad ibn Ahmad al-Mahdi. Dan dariqan Qadiriyya su suka samar da gwamnatin arewacin Najeriya ta musulunci, su ne limamai, su ne sarakuna, su ne malamai a makarantu da zauruka da sauransu. Ya za a yi ya zama ba a maimaita irin wannan ba, a shiga a lalata su, a hada su fada da rigima, a manta da magana jihadi, a manta da magana kawo daular musulunci. Shine fa abin da ke faruwa. Amma lalata dariƙa, a maida ta rigima da Allah. Wani cikin irin wannan masu wannan tunanin wanda aka bata kwakwalwarsu a dariƙance, amma yana magana su komai wurin su Allah ne, su komai Allah ne, baka gane ba ne, shi yasa baka ganin komai Allah. Wasu sun dauki Allah abokin wasa. Kaga wannan matasan da wayannan jantizan al'umman an rasa su yanzu wannan shi za su yi jihadi. Su ma masu rai din wayanda suke rike da tijaniyan ta asali, su ma cikin su akwai fatawan cewa su ba za su yi jihadi ba saboda sahabbai sun riga sun musu jihadi. Ko me ake su ba za su yi jihadi duk da Qur'ani ya ce ai, saboda shehu ya ce masu su sahabbai sun musu. Nan wayannan na wasa da iyayen annabi, suna wasa da annabi da iyayen annabi, wannan wasa da Allah, suna zagin Allah, su ne ma Allah izgili da sunan musulunci. Ina za mu ana yi ma Allah izgili, ku kuna jin maganganun sa ko har da wake-wake suna waƙoƙi, wane ne ya halice mu, wane ne ubangijin mu, wane kaza sun aje Allah sun ce yaran wannan mutum shi ya halice wannan, shi wannan mutumin shi ya halice wannan Allah. Ya za a fahimci wannan addinin musuluncin? Ba zai fahimce shi. Su wannan kuma sun zo sun shiga cikin janabin manzan Allah, sun yi kata-kata da annabi da iyayen annabi na wuta, wane ne da sauransu. Astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi. Shi abinda muka tsinci kan mu kenan. Mun tarwatse, wa tasimu bihablillahi jami'an, mun tarwatse kowa na ganin kansa shine dan aljanna, wani dan wuta. Ba wanda ya sai ma wani fada ko ja hankalinsa. Binnan Anas bin Nadar ne a Uhud ne yace ya Rasulullahi ni na kubuta daga abinda wayannan suke mushrikai kenan, na kuma kubuta daga wayannan abinda suke sahabbai da suka zuba a guje kenan. Yace ba ruwana da wayannan, kawai ya kutsa cikin fagen fama. To mu kusan abin da ke akwai kenan, ba ruwanmu da masu irin wannan ɗabi'an rena Allah, ba ruwanmu da masu rena iyayen annabi da annabi. In ya so ka kira mu to abin da za ka kira mu, in ka kira mu shaida ba shi abin kira mu shaidanu, matsayin mu kenan. Ba mu yarda da arena Allah ba mu yarda arena annabi ba.
in ya so ka kira mu shaidanu ba shi'a ba. wayannan su ne suka kirkira mana wayannan bala'o'in, karshe suka haifar mana da abin da ake cewa Taliban. Suka yi amfani da Taliban suka jawo America ta shigo Afghanistan, ta mai da Afghanistan shekaru 100 baya, aka kashe dubatan al'umma da waliyai da bayan Allah da makarantu aka rusa. Har yanzu Afghanistan saboda shekara 40 suna yaki bata koma yadda take ba, saboda wayannan mutanen Saudiya sun je sun rubbace su, sun lallabe su, sun tunkuɗa su, sun kai su sun baro. ɗaya kenan. Kuna jin wasu da ake ce ma Rohingya, yan Rohingya mutanen Myanmar, mutanen Bama, musulmi ne, jiha gare su katuwa katafariya, kuma jihar nan ta musulunci, kuma wannan masu addinin Budan suna ta shiga musulunci har da manya, a hankali suna ta wa'azi suna ana shiga musulunci. Ran nan da wayannan mutanen Wahabiyawa suka kaddabe su, suka je suka shiga cikin su, sai wa'azi ya canza. Arnan banza kafirai, mushe, kaza za mu yi jihadi, za mu kashe ku. To su ke kasar su ce sun fi su yawa, nan da nan suka jira kansu, yanzu sun kore su duk kasar ba su. Wanda aka kama kuma sai a yanka shi a fede irin na rago, yadda ake fede rago ran sallah a jingine, haka ake fede mutane da yara da mata da maza. Shi ministan harkokin wajen Myanmar shi ake fere da shi ke faɗin wannan, yace dan muke da lafiya da mutanen nan, gwamnati ta ba su dama su yi addinin su, ka ta fara masallaci su kashe hanya, kuma mutanen mu na ta shiga, ba mu taba damuwa ba saboda kowa da yancin addinin da yake so. Amma kawai rana dai suka koma suna ce mana mushe, arna, kaza za mu yi jihadi, za mu kashe ku, sai mu zanna su zo su kashe. Mun san shirin da suke yi, ana hira da shi, ina jin ko gidan talabijin Qatar ne yake faɗin wannan magana. Me yasa kuka sanyo yan Rohingya gaba? Yace kaji abin da suka yi mana, shi yasa muka dauki mataki a kansu. To yanzu ba maganar Myanmar, ba maganan yan Rohingya, an watsa su, ba su da ƙasa ma yanzu. Ƙasar da za ta karɓe su an kasa, suna cikin wahala, kusan shekara 5 ko 6 suna cikin wahala. Wayannan mutane duk inda suka sa kafa to sai an yi fada, kuma wannan shi nake ji mun tsoro a nan ƙasa, fadan addini nan ƙasa shi nake jin tsoro, shi nake ji mu tsoro. Allah ta waje. Lokacin da suka bude ido nan garin nan ƙasar, suka ga cewa makarantar ahlul bait ta samu karbuwa, akwai mabiya ahlul bait da yawa. Daga headquarters su Muhammad ibn Salman shi ya ba da umarni da izini, kamar yadda mai magana da yawunsa ya faɗa a cikin rediyon Jamus wanda kowa ya ji, a cikin jaridan da ya yi fiyar da ita Times ta America, aka tambaye shi, ya ce abin da ya sa suka mai alzazzaki abin da suka yi masa saboda yana so a yakalibal hukuma fi Nigeria, ya yi juyin mulki a Najeriya, ya kafa hukumar musulunci. Yanzu idan mala ya kafa hukumar musulunci a Najeriya, me zai cuci Saudiya? Me Saudiya ta rabu? To abin da ya faru kenan. Wannan ba wani abu ne wanda ke boye, yana na cikin rediyon Jamus, yana na cikin da jarida da turanci da duk an fassara an rubuta, har yau sun kasa karyatawa. La Saudiya la Najeriya. Yace to shi yasa shi Muhammad ibn Salman ya bada dama aka yi ma mala abin da aka yi mashi a Zaria 2015, shekaru 8 kenan da suka gabata. Shine abin da suka aka kashe mata, aka kashe yara, aka kashe kanana, suka fito suna walima, suna murna. Shugaban Wahabiyawan kasan ya dinga fitowa a kilib daban-daban, yana jinjina ga yan Rufa'i, yana jinjina ga gwamnatin Buhari, yana jinjina, kowa ya ji ya gani. Me suka cimma wato? Menene hadafin? Duk kashe-kashen nan da ake a ƙasar nan baka jin suna magana. Wani ke gaya mana kwanan nan, wanda ya zo daga can wajen, shi ke gaya mana, yake cewa lokacin da za a yi zaɓe shi yana sa kayan sarki, yace ya ba da mutanen su guda 3 wanda suka yi aikin zaɓe dai. Da ya je garin da za su can wajen Boko Haram din nan ne, da ya je cikin yan Boko, sai ga yan Boko Haram sun zo, su ma za su ba da tsaro, su ma ga sun zo, sai aka yi taba, aka yi gaisa, ya ce to yau ba ranar bindiga ba ce, yau kada a ji ƙara bindiga, yau ranar zaɓe ce. Yan Boko Haram na sa mutane da su ce ku zaɓi APC, kai ku zaɓi APC. Abun mamaki, sai nan ma gashi nan ma kasan Katsina nan ma, shi ma wani kauye nan wurin, ya nuna sunan nan wajen yammacin garin nan, shi ma sun zo
wai su akwatin ma aka ba suka je suka ciko da ƙura da cikin daji sannan suka kawo, ko kuma cikin layi suna samun mutane zaɓe APC kai ma zaɓe APC. ta ai mutuntun malam ya harbo jirgin shekara 8 malam ya ce gwamnati ce Boko Haram. su da 'yan Boko Haram suna ba layin zaɓe kariya, kowa na sai da bindiga shi, aka gama aka taba hannu suka koma daji suka komo gari shikenan. Yau ba ranar bindiga ba, ranar zaɓe ce. Waye Boko Haram? Ya haka ya kamata mutane su fahimta. Shi yasan yanzu tun da za su tafi sai sun kawo wanda zai gaje su ya ci gaba da abin da ake. Shi zama wata rana nan inda nake zaune na ce wani abun ba karewa za yi ba. Bai da ranar karewa. Kun taɓa ganin inda Amerika ta shiga ta fita? Sai da tsiya-tsiya take fita. Da ta shiga Afghanistan ta fita ba sai da tsiya aka shekara 40. Da shi Siriya yau shekara 10 nawa ana fafata nan hayan take. Iraki tana nan ciki shekara nawa tun lokacin Saddam ta fita tana nan ciki. Walima mene? Ofishin Amerika aka yi walima? Akan mene aka walima? Tashar ruwa aka yi walima? Ofishin jakadanci ya shirya min malaman sa ko? Malaman ofishin jakadancin Amerika? To yau wato mun gane. Ai mun ga sojojin Amerika suna ziyartar malamai har gidajensu ko ba mu gani ba? Can wani lokaci shekarun baya ana lokacin waƙi ana sojojin Amerika suna ziyartar malamai ana gaisa da su. Sun je neman karama suka je nema? Ko aiki suka bada? Ya ce ladan wanka ba ɓoye garo ba mu to ai abinda ma ake nema ba duniya ake nema ba, to ina duniya da nake ba yan uwa mata misali nake cewa in ma abin da yasa ake wasarere da addini an maida shi abin neman kuɗi ba, ina duniya take? Ba kwanan aka yi ma mutane wayo ba aka ce muslim ticket, wannan na cewa muslim kafir ticket, ko ba ka aka yi ba? Aka zo aka yi muslim din an gama, an yi muslim an gama. To yanzu an zo inda yafi muhimmanci, inda za a raba makaman majalisa. Ka san majalisa ta fi gwamnati ta karfi. Majalisa shugaban kasa na iya aiko da doka a majalisa su ki zartarwa, ko bai sai ba. Suna iya zartar da doka kuma shi dole ya aiki da ita. In bai sa hannu a kai ba bayan watanni kaza, in suka jefa ƙuri'a suka samu rinjayen 2/3 sai su zartar kuma dole ya aiki da ita. Majalisa ta fi. To yanzu sai ana tattauna to ba za a ba musulmi rikon majalisa ba. Karara. Saboda an ba su mataimakin shugaban kasa, shi kuma mataimakin shugaban kasa a cikin constitution dan aike ne, bai ba da aikin yi, ba inda aka rubuta aikin mataimakin shugaban kasa akwai babu, sai abin da aka gada ba aka bashi. Ga nan an ba ku mataimakin shugaban kasa, bari wannan su rike majalisa. Sannan in ka zo wajen kida, ba kwanan nan za a yi kidaya, a kidayan nan sun shirya ga abin da suka shirya, za a shirya ni wani dan Najeriya, kasa kaza, jiha kaza, gari kaza, mai kaza ya duk kowane bayanat mutum zai shigar. Sai a zo addini, sai a ce Christianity. Da aka zo wurin na musulunci sai aka ce Izala, sai aka ce Shi'a, Izala, Tijaniya, Qadiriyya, da kowace ce dai haka da aka tsana. Saboda haka yanzu idan mutum shi dan Catholic ne, ko shi dan Jehovah Witness ne, ko shi dan Anglican ne, ko shi dan kowace ɗariƙa ce ta Kirista, to yanzu kawai sai ce shi Kirista ne, ko kawai sai ce Kirista ne. Amma mutum dan Izala ne ba, sai zo na sai ce Izala. Dan ɗariƙan Tijani ce dan Tijaniya ne ke, wannan ya ce Shi'a ne ke. Duk mun taru mun lalace, guda 10 ta kasa yin ɗaya, nan kuma 10 sun haɗu sun yi kwakwara ɗaya. Sai a waye gari kasar ta zama a rasmiyan rubuce a dokance kasar wasu ce ba taku ba, ko yan kallo ne. nan inda nake zaune na ce a karkashin wannan demokuraɗiyyar musulmi sai sun rasa komai, ko ba na faɗa ba. Ga an kamo hanya yau aka fara, ina magana sarakuna da ba suke da ƙarfi da hukunci ba,
an koma da su gefe da suke sa suke hana dan sun koma ba su zuwa ko unguwa ba sai sun nemi izinin ciyaman din nan kuma yana iya dan mai saro ma ciyawa dokin bargassu ne ciyawa yanzu shine zama ciyaman din shi sarki ke neman izinin sa sai gona yanzu kuma abokan can ma a zamanan can ma yanzu an zo wani mahallin da dole musulmi su zar ido sai da aka yi da su ga su da yawa kamar da manzo Allah ya ce sakata da'a alaikumul umamu katada'il akalati ila asatiha qalu amin qillatin nahnu ya rasulullah amin qillatin nahnu yawma idhin ya rasulullah qala la bal antum kathirun walakinakum gusa'un ka gusa'us sayl kad asabakumul wahan قالوا وما الوهن يا رسول الله قال حب الدنيا وكراهية الموت لوكتي ايبو تو بالو ربا allura ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa sannan a hankali a kwana a tashi makiyan ku za su yi gangani akan ku ta tada'a wasu kira wannan na gabar da na yamma duk kafirci ya hada su karkashin rumfa daya su zo su rufan muku kamar yadda ake cewa jama'a zo a ci tuwo gashi an aji in aka aje tuwo cikin akushi kato da mai da nama aka ce jama'a to yaya yanzu musamman lokacin Buhariya yaya zai kai labari to haka za su yi maku suka ce ya Rasulullahi saboda lokacin mun zama yanka ne ce ina kuna da yawa amma kun zama kamar tsintsiya kamar gusa'un ka kun sama shara bisa ruwa me wanta ko tiba guda ce ruwa zai tafi da ita gusa'un ka wa qad asabakumul wahan rauni ya sage ku suka ce me rauni ya Rasulullahi ce hubbud dunya wa karahiyatul maut kuna son duniya ba ku son ku mutu ko da ko fi sabilillah ne malamai ne kamata su wuce mutane gaba a mutu fi sabilillah malami nawa ya shirya amma malami nawa ya shirya ja ku gidan gwamnati ya kai ku taron jam'iyya ya kai ku wurin ranka ya dade da yan labai malami nawa ya shirya duk kusan shirye suke sai daya illa ma asamahu Allah ko ba ka bane kad asabakum wahan kun samu rauni to shikenan a gurguje kun ga abin da ya faru a Kano lokacin Malam Abdul Jabbar yana kokarin ba janabin manzon Allah kariya da iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana kokarin ya tsaftace kaga yadda suka yi hadin baki da hadin gwiwa suka kai shi gidan yari gashi suka je suka aje shi muna fata Allah ya kunyata su ya fito da shi cikin izza kamar yadda ya ba malam rinjaye akan makiya suna ji suna gani ya rayu kuma yana nan kuma sai sun tafi sun bar shi insha Allah sun mai da fada tsakanin musulmi da musulmi shine target ɗinsu kwanan ina jin wani yana karatu na gan shi na ji yana fada yana cewa tsakaninmu da ku la uku ce kul ya ayyuhal kafiru la da aka ida mashi a abudu mata abudu wala antum wala ya ida aka ida kuriya sai kawai kace shirka kuna tare da ku tauhidi muna tare da mu bid'a kuna tare da ku sunnan muna tare da mu lakum dinukum waliyadi da Allah akan wannan aka saukar da kuriya ayyuhal kafiruna yanzu wannan in ya samu bindiga bai fada ba zai kisa ba wannan an kunna musu wuta an tafasa zukatansu akan yan uwansu musulmi an tafasa musu zukata wanda shi kashin kansa in kace mashi menene ina ne makomaka bai sani ba in ka tashi koma lahira ina za ka koma a cikin aljannatan nan guda 8 na Allah cikin wace za ka shiga zai gaya maka to amma kai ya yanke maka hukuncin dan wuta ne saboda ya ce kullu bid'atin balala wa kullu dalalatin fil dan wuta ne kai ko kana so ko baka so kai dan wuta ne wannan mai sassartin kenan babban ya ce maka mushriki na kuma ji wani shi ma da kunne na shi kuma wannan kusan ko bauchi yake wannan kuma a Kaduna yake shi kuma yana magana akan shi'a
yace daga muna sassafta muku kafiran banza kafiran mofi kana jin wannan ya samu bindiga bai kashe shi'a haka aka koya musu ba sassafci ba kara ba yau da gobe ba sanin daidai ba ganin cewa kai fasara da kai iya kenan irin wanda na iya kenan babu ta sace daidai shi da dan aljanna kai dan wuta ne kawai kisa ne to nan kuma nan ka tsana ba na ji wani shi ma a rediyo yana magana yana cewa a cikin tafsiri wa qatilul ladina wa qatilu a'immatul kufr innahum la aymanu lahum la'allahum yantahun shi kamar Abdul Jabbar kenan wannan aya cikin surar Tawba ta sauka ana magana akan ayaki gaggaggan kafirai ba kananan ba manyan yace kamar Abdul Jabbar saboda ka abin da gwamnati ta yi ta taimaki addini ta yi daidai kana jin wannan in ya samu dama bayin kisa in ya tare mutane bai jan su ai fada to shi nake ji mana tsoro a irin wannan tsakanin yanzu gashi nan suna turuta wutan kada a cikin al'ummar musulmi da kawo rarraba muna fata wannan ba zai haƙaƙa ba insha Allah ta'ala ba zai faru ba kuma muna fata ba sai mun ga uwar bari mu haɗa kai ba yawa amma in muka ɗauki matsaya guda ta cewa to wa'anda Allah bai masa rabo na son annabi ba wanda Allah ya masa rabo rashin rabon kiyayya da annabi suna sha'anin su muna namu inda dukkan musulmi kamar da Allah ta ce binnan fa in bagar idam al-ukhra in an sasanta ɗaya take sasanta duk mu haɗe masu kai mu ce mu ware su waje ɗaya ko dai su yi ta bambamin su mu shiru mu kyale su muna ji ko kuma mun tashi bayani mu ce wayannan da ba su da rabo ga manzon Allah wayanda suka rena annabi wannan wanda suka rena annabin sun ce kaza sai ka je sun yi shiru a'a ƙarya ake anya mana kafafi mun rena annabi ko rena annabin mana ku kwance maganganun ku na baya duk warware su ku dawo cikin sahu kuna tsammanin duk al'umman musulmi sai su taru baki ɗaya sai su miƙa su bi ku alhali ku ne aƙalliya ba ku ci 5 bisa 100 ba sai 95 su miƙa muku wuya to ka gani in duniya muke nema yanzu duniyar gata na sabuli ta sannan a hankali mun ki mai abinda Allah ya ce yanzu gashi muna ganin abinda ba mu so to muna fata Allah ya tausaya mana Allah ta'ala ya ji tausayin mu ya kunyata makiyan mu Allah ya kunyata makiyan mu Allah ta'ala mulkin sarki ya hada kan al'umman musulmi muna roƙon Allah ta'ala ya maimaita mana na badin fada cikin yalwan arziki da koshin lafiya muna fata Allah ta'ala mulkin sarki ya kai ina ya saka jagora ya ba shi kariya ya cika masa gurinsa ya yi amfani da mu wurin taimaka masa Allah ta'ala muna roƙonka ka taimake mu taimakon ka jigan iyayenmu da kakanninmu da malaman mu ilmin wa qur'ana Allah ka zaunar da mu lafiya ka tsare mana jinanan mu da mutuncin mu ka inganta tattalin arzikin mu da lafiyar mu ka jibanci tarbiyyar iyalan mu da yaran mu ka tsare mana garuruwan mu da ƙauyukan mu da sakunan mu da masallatan mu da zawuyoyin mu da duk inda ake wato ainihin tayar da hankalin mutane wayannan da suke kashe-kashe da kama mutane da halin suka sa mutane cikin halin tsoro Allah ka san su ka san wa suke ma'aiki wa ya sa su Allah muna roƙonka dan girman ka da ya saka kai mana maganin su muna tawassuli da wannan wata na azumi da wannan jalasat Allah kai mana maganin su Allah ka tona musu asiri duk wanda suke da hannu cikin gwamnati suke wajen gwamnati suke Allah ka tona musu asiri kuma Allah ka dauki fansa dan uwanmu da suke hannun wayannan azalimai da sauran al'umman musulmi Allah ka kubutar da su ka jibanci lamarin iyalinsu Allah ta'ala ka taimaka mana ka tsare mu da tsarewarka rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim da sanarwa kafin ranan duk da aka ce ranan sallah ce to rannan akwai goron sallah za a faɗori insha Allah sannan kuma a wannan rana ita ce ta dan da ake cika shekara 3 to shi kenan yanzu ake kara mana haske kwanakin baya na yi magana akan cewa ga form din da suka fito da shi na kidaya ko baka bane yanzu kuma na sake maimaitawa ashe wai sun janye wannan form din sun fito da wani sun ce ƙarya ne maganganu sun yawa an gano su ana ta magana to da ba dan nan da ne magana ce sai dai in sun canza amma haka za su kuma za ku ga form din to yanzu shugaban kidaya yanzu ake nuna ma a cikin waya wai sun canza sun ce ƙarya ne su ba magana addini waye da sauransu sun ji tsoro sai nan gaba ka sanya kyakkyawan ambato na cikin mutanen baya ba karamin al'amari bane ka bar duniya ana begenka ana tuna ka ana faɗin kyawawan ayyukanka akwai dan uwa malam Isma'ilu daga Bauchi wanda shi ma aikin sa ɗaya da malam Hamisu likita shi ma jiya muka rasa shi ya samu hatsarin mota Allah ya masa cikawa muna fata Allah ya masa rahama ya jibanci lamarin iyalansa ya ba su hakuri an sha kuka an yi koke-koke saboda muka yi koke-koken rashin malam Hamisu haka muka ake koke-koken rashin malam Isma'ilu saboda jajircewa shi da tsayuwarsa irin wannan shaida muke so wannan shine gwagwarmaya shine harka shine gamawa lafiya shine nasara
Allah ka ba mu nasara mu bar duniyar nan ana begen mu ana tuna mu ana faɗin kyawun ayyukan mu in mun yi wanda kuma munanan da muka yi kuma Allah ka lullube ka hana mutane su gani ka hana mutane su ga miyagun ayyukan mu Allah ka taimake mu taimakonka Allah ka ji kan wayannan bayan Allah ka ƙara musu rahama Allah ta'ala ka jibanci lamarin iyalansu ka ba mu cikawa irin tasu da za a rika bege ana shauki Allah ta'ala ka taimake mu taimakonka Allah ka faranta mana da bayanan sahibul asr zaman arwahuna lahu fida Allah ka fitar da mu daga cikin wannan mummunan yanayi da muka tsinci kanmu a cikin zuwa kyakkyawan yanayin da ka fi so kai da shi ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم اللهم منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب عزم الظالمين وانصرنا عليهم اللهم إنا ندرأ بك في صدورهم ونعوذ بك من